kana fama da cutar HIV/AIDS, ka sha magani amma babu sauki, kana jin tsoro, damuwa ko kunya, to ka saurara da zuciya ɗaya ka ji, wallahi Allah yana warkarwa. Muna da magani daga tibbun nabawi, wato likitancin annabi, da ayoyin waraka, haɗin magungunan annabi, ayoyin Qur'ani masu waraka, ruqya da addu'o'in annabi sallallahu alaihi wasallama, tabbacin lafiya daga Allah. Mun ga sauki a hannun Allah. Wasu sun haɗa maganin daga shawarin da muka yada suka warke, wasu sun saya ne daga hannunmu suka warke, wasu sun kasa samun sauki sakamakon rashin bin dokokin da muka gindaya musu. Ni na daɗe da gane cewa tsaftace zuciya yana jawo waraka. Me ke hana waraka? Cutar tana ƙarfafa a jikin masu yin zina. Bin bokaye yana buɗe ƙofa ga jinnil ashik, wato lover boy, ya samu damar kwanciya da mace. A nan yake sa mata cututtuka iri-iri daban-daban, irin su infection marasa warkewa ko kuma HIV, duk yana sawa, domin yayin da ya je ya kwanta da